Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Ummi, aka ce min zaki ba gidan nan. Waye gaya maka? Hajiya ce, da gaske ne? Hajiya ce ta gaya maka, amma ka zo kana neman tabbaci a guri nan? Kana nufin za ta maka ƙarya ne? Ba tabbaci nake nema ba, dalilin barin ki gidan shi nake so in sani. Lokacin da na zo gidan nan ka tambaye ni dalilin zuwa nan? Na ji a lokacin kina faɗa. To yanzu ma sai ka bari in faɗa maka da kaina idan na ga dama. Wannan shi ne ɗan Audu. Tunkiya uwar tambele, baki san gari ba ke ne a gaba. Raƙumi bangararan ba, ko sake ka shi ka biɗo ka, ɗanyen kasko baka kai ruwa ban ɗaki. Takalminsa kaina ko an je da kai ba a dawo ba. Kunyar gefe baki kai amfani in ba shi da ɓannar shanu. Duk wani iya shege da fitsara da kuke jin na dama ku, to ni kuma ga malamina. Hattara da rabi. Da gida, ƙara a yi musu farin baki da wasalinsa, su san wane ne kai. Lukman, akwai wani abu guda ɗaya da ka kasa ganewa. Ita wannan yarinyar Sumayya, kamar tauraruwa mai wutsiya take a wajenku. Duk wanda ta tinkara, shikenan ba zai ƙara zama lafiya ba a rayuwarsa. Kaga kamar kai, babu wani abu da ka nema ka rasa a rayuwarka. Amma tunda ta shigo rayuwarka, shikenan baka ƙara zama lafiya ba. Mu dawo kan Mahmud. Tunda Sumayya ta shiga rayuwarsa, shi ma bai ƙara zama lafiya ba. Yanzu ga har ya rasa rayuwarsa. Ka duba Firisdo, duk gatan da yake da shi. Amma ta dalilin Sumayya har kurkuku ya ji. Don haka yanzu ba abin mamaki ba ne don danginka gaba ɗaya sun juya maka baya a dalilinta. What? Gaskiya maganganunka sun yi tsauri a kan Sumayya. Hakika Sumayya ba ta da makin da ya wuce kake. To amma an sanar da jami'an tsaro wannan bayanin? Tukunna dai. So muke sai ka sani kafin mu ɗauki kowane irin mataki da za mu ɗauka. Za ku iya sanar da su. Ku sanar da su da abin da ke faruwa, ni kuma zan ci gaba da nawa shirin. Wani irin shiri kake yi? In har Sumayya tana rai, za ta dawo kuma sai mun yi aure duk rintsi duk wahala. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.